wani bawan Allah da aka yi da ya tashi daga garinsu ya tafi aikin hajji. Ya tafi aikin hajji yana da rufin asiri sosai, sai ya tafi da guziri mai ƙarfi, sai ya raba guzirinsa gida biyu. Guziri mai kauri wanda in ya je kila ma ya kasuwanci da shi, sai ya sanya shi a wata lalita ta musamman a can ƙasa. Guziri kuma madaidaici sai ya sanya shi a kusa. Wancan guzirin mai nauyi ya kai dinari 3,000. Dinari 3,000 yanzu kana maganan biliyan 1 da wani na dinari. To a takaice ya tafi aikin hajji, yana cikin tafiya kawai sai ya laluba wannan lalitar ya rasa ta, ita mai nauyin kenan wacce take can ƙasa. Ya rasa yadda zai yi duban da ya bai samu ba. To aikin hajji zai kaga ba zai ce zai dawo neman lalita ba, sai ya gode ma Allah tun daga wata lalita a kusa. Abu na farko kenan da ya fara investing a alakar shi da Allah, godiya ga Allah da yi da cewa alhamdulillah Allah ka bar mun wannan. Ku kiyaye wannan godiyar don ku ji yadda Allah zai saka masa. To ya je aikin hajji ya dawo, bayan ya dawo sai Allah ya jarrabe shi da karayar arziki. Allah yana haka. Asali shi ne an je an yi hajji an yi ibada, hanyoyin alkhairi su bude, to yanzu kuma sun kulle, domin a jarrabi zuciyar bawa a ga cewa ma zannuhu bi rabbil alamin, yana muna da zato ne ga Allah, zai canza alakar shi da Allah. Bawan Allah nan sai ya dinga tawassuli da aikin hajjinsa da kaza akan Allah ya bashi mafita. Amma Allah sai ya kaddara, sai da aka ɗauki lokaci har sai da basussuka suka yi masa yawa, ya shiga halin kakanikayi. Can ya yanke shawaran cewa ya bar gari saboda bashi. Ya tashi ya bar garin da yake, ya ɗauki matarsa. Sanda ya ɗauki matarsa Allah ya kaddara tana da juna biyu kusan wata 8. Ya fara lalubar wani gari zai je, ya je wannan garin ya je, har sai da ta kai ranar da matarsa ta fara naƙudar haihuwa, abinda ya rage masa dirhami 10. Gashi ba su da komai, gashi suna bakunta a garin da suka je, ya rasa yadda zai yi. Baqat alaihi al-ardu bima rahabat. Me zai faru? Sai ya tsaya ya taya matarsa haihuwa har ta haihu. To yanzu ga yunwa, ga bukatar abinci, sai ya ƙara tawassuli ga Allah subhanahu wa ta'ala da duk wani aikin alkhairin da ya san ya taɓa yi, daga ciki har da godiyansa ga Allah, daga ciki har da aikin hajji, daga ciki kaza ayyukan alkhairi. Takaice bawan Allah nan sai ya ce bari ya je ya nemo musu ɗan abin da za su ci. Dare ya yi kuma gashi bai san gari ba, sai ya fahimci ga wani kamar wani ɗan shago wanda ake ɗan sai da mai da hatsi da kaza. Ya kwankwasa mai shago ya buɗe, ce a taimake ni a siyar min da abin nan, ga ɗan dirhami na 5-10. Mutumin ya bashi, ya ce to ai ba mu da kwanan ma da za mu sa mai da sauransu, ka taimaka mana da shi. Ya zuba masa mai a kwano kaza. Cikin dare ne, cikin sauri ya garza ya dinga dawo wajen matarsa. Saboda sauri sai ya tuntuɓen sai ya haifar da zubewan mai da kaza da ɗan abin da ya siyo da gari sawik kenan da abin da duk suka tambaye. Bawan Allah nan da ya duka ya ga abin da zai faru, kawai sai ya fashe da kuka. Ce Allah, kana ganina, kana ganin halin da nake ciki, Allah ka bani mafita. Kaga shi da a samu fama zannukun bi rabbil alamin negatively, ba ta banga mumuna da zato, sai dai kyauta da zato. Yana kyautata ma Allah zaton Allah zai bashi mafita a cikin duhun dare. Yana ganawa da Allah, yana kuka, yana hawaye, yana yashku bathahu wa huznahu ila Allah. Yana cikin haka sai ashe inda ya faɗin nan ya koma gefe yana ta ganawa da Allah, yunaji rabbahu da kukansa da sauransu.
ashe kusa da wasu 'yan bukoki ne na wasu bayan Allah, ɗan gida dai haka irin gidan ƙauye. Kawai sai ya ga an buɗe taga, wani ya leko, bawan Allah me kake damu mu da koke-koke a nan da ya yi shiru, ya yi nutso a cikin ganawarsa da damuwarsa. Sai mutumin nan ya ƙara tambayarsa, bawan Allah lafiya? Ya ce ka kyale ni, baka san halin da nake ciki ba. Sai mutumin nan ya fito ya zo ya same shi, bawan Allah lafiya? Sai ba faƙasa alaihi qasas, ce la takhaf, karka samu damuwa. Ya ce abinda za a yi a gurguje, ka je ka taho da, mu je kai in raka ka taho da matarka ta zo nan gidan din ta samu kulawa, ta samu abinci. Aka zo kwana biyu, ya ce kuma ka zauna a nan har Allah ya yi maka damuwarka. Kwana ɗaya, sati ɗaya, bayan ya natsu sai ce bawan Allah kai wani irin kasuwanci ka iya in ranta maka kuɗi? Sai yake cewa ya iya kaza ya iya kaza. Sai ya ce to ga dinari 500. Kaga dinari 500 nawa kenan? Miliyan 200 da wani abu. Ya ce ga dinari 500 ka jajari amma bashi, idan kasuwa ta kawo wuta ta komi ya daidaita sai ka biya. Shikenan bayan ya fara kasuwanci, wata rana suna fira sai yake cewa na fahimci ka san kasuwa, da ka daɗe a kasuwanci kenan. Sai ce ai ni ɗan kasuwa ne, karayar arziki ne ta same ni. Ya ce ta yaya? Sai ba shi labarin aikin hajjinsa kaza da lalitarsa da ta ɓace. Ce ikon Allah. Wata rana cikin dare sai mai gidan shi kenan, mai masaukinsa, ya ce mu shiga cikin ɗaki. Da suka shiga sai ya ciro masa wata lalita, ya ce ka kirga nawa ne a ciki. Sai ya kirga, kafin ya bude sai ya ce ka san wannan lalita? Sai aka yi ka anna huhu kenan. Sai ya ce kamar na taɓa sananta. Sai ya ce to ka bude ka kirga. Ya bude sai ya ga dinari 3,000. Sai ya ce wallahi al'azim, na tsinci wannan lalitar ne lokacin da nake safara daga gari kaza zuwa kaza. Na yi ta cigiyar ma'abocinta ban samu ba, sai na aje la'allallah an yatiya ni bi sahibiha, babu mamaki Allah ya kawo min ma'abocinta, kai ne kuma abocinta, hiya laka gatana. Abin tambaya a nan, waye sa shi ya tuntube a daidai wannan lokacin? Abin tambaya, waye tayar da naƙudar matarsa ma a daidai garin? Kamar yadda makogaran matafiya Allah ya sa suka ji kishi lokacin da Annabi Yusuf yake cikin rijiya. Ai da sai a bari sai sun kai wani can gari sai su bukaci ruwan bayan sun wuce rijiya. Amma sai aka yi waje as-sayyaratun fa arsalu waridahum fa adla. Mun fahimta? Saboda haka a rayuwarka kar ka taba munan da zato ga Allah. A zahirin matsalolin bawan Allah nan duka daurin minti ne na damuwa. Amma ka duba yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo masa yayewar damuwarsa ta inda ba a tunani. Saboda haka a babun alaƙarka da Allah, ma zannuka bi khaliqik, ne zatanka akan Allah, kana munana masa zato ko kana kyautata masa zato? Lokacin da mutum zai ɗauki haƙƙin da ba nashi ba ya ci, kaga yana munana ma Allah zato ne, ma'ana ya Allah na kosa in yi kuɗi ban samu ba har yanzu zan ci ta nan. Akwai munana zato ga Allah. Mun fahimta? Ashe wanda yake kyauta zato ga Allah bayan da za a yi ci haƙƙin wani, saboda ya san nashi zai zo. Mun fahimta? Wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗora masa haƙƙin al'umma, ya wulaƙanta, ya tozartar, ya kaza, shi ma har yanzu bai fahimci waye Allah ba. Sanin Allah shi zai sa ka sauke nauyin da yake kanka, kai abin da ya kamata. Mun fahimta? Yasa daga cikin addu'o'in da ake ruwaitowa daga bayan Allah a wannan babun suka ce suna cewa Allahumma inni uhsinu dhanna bika wa uminu bika faqdi li hajati. Ya Allah, ina kyautata maka zato, nayi imani da kudararka da ikonka, Allah ka biya min bukatuna. Kaga kana tawassuli ga Allah subhanahu wata'ala bi amalin qalbiyyin salih, aiki na kware wanda yake alaka da zuciya a babin yarda da Allah.